Jam'iyyar APC ta girmama BC akan dai a ranar haihuwarsa ta cika shekara 87, ta kuma bayyana shi a matsayin jigo mai tasiri ga demokuraɗiyya. Hukumar samar da abinci ta duniya ta yi gargaɗin cewa miliyoyin mutane sama da miliyan 1.2 a arewa maso gabashin Najeriya suna fuskantar yunwa saboda raguwar agaji. Babbar kotun tarayya ta dakatar da batun tsige Gwamnan Rivers. Kakakin jam'iyyar ADC na son sauyi a shekara ta 2027 ta hanyar cire Tinubu daga mulki. Ministan tsaron Najeriya ya yi gargadi kan sulhu da 'yan bindiga. Hukumar rarraba wutar lantarki ta TCN ta ce za a samu katsewar wutar lantarki a wasu sassan Sokoto domin gyara da kuma sabuntawa. Jalal Jayed daga Morocco zai jagoranci wasan Najeriya da Egypt a gasar AFCON kan neman matsayi na 3. Waɗannan da ma sauran labarai za ku same su ne a shafukanmu na sada zumunta a Dabilan Hausa.